Kai, ana sauro a garin nan jiya. An yi sauro a garin nan jiya. Ai bari in gaya ma saboda tsabar sauro da aka yi wasu sauro da na rika gani sun kai girman kyankyaso. Kyankyaso? Ai kuwa. Ka san nayi tafiya. Ka san ba ga aiko? Ba ga Maiduguri kenan. Yes, ka san ba ga. Akwai kifaye a garin nan. To da na je ba ga nan a daidai nan. Sai da muka yi awa 8 a nan gurin wani sauro ya mutu. A gurin nan muka yi awa 8. Ka san janwai? Ka san janwai da Na san janwai. To sai da aka zo aka yi janwai sannan aka janye. Akan titi kake nufi? Kwarai kuwa. Ki sauran ne akan titi ya tsare muku titi. Sauran ba. Gaskiya dai abu ne dai gaskiya ya ban mam amma ka san jiya da na dawo daga Kaduna ko? To ina gaya ma tun daga Kaduna da muka shelo mota. Muka zo muka wuce Zaria. Tashan yari. Daga tsalle. Kwanar gadau. Kwanar dan dolo. Ka zo tashan yalo muka wuce nan muna zuwa gyaɗe-gyaɗe. Muna gangarowa. Kawai mai ya ƙare. Wai zancen da nake gaya ma ashe man ma da ya kare kawai za mu kara mai direban na ya jima da mutuwa tun daga Zaria a mace iki ka san da Allah bari mu kai dan tsaya mana kaji ka san gawa da nauyi to dan da totirin ta tsaya muna suwa kawai ni har yanzu fa abun nan ina ga ma damu na kai a ce gawa kin banza maka ya za a yi kace wai direba ya mutu baka san maka shi kun banda tsabar rena hankali ka ce mun wani sauro ya mutu wai da jami'i za a ganye shi to kai banda kare na ma hankali ya za a yi ka gabara ta makarecin banza makarecin banza makarecin wafi ka ce mun wai sauro ya mutu wai